ikon Allah mun zo wannan taro wanda yana muku albishir da cewa a yau dukkan jihohin Najeriya, dukkan mazaɓu a Najeriya an gudanar da irin wannan taro domin tantance da tabbatar da yadda ku akan wanda zai tsaya muku a majalisar tarayya. Amma abin jin daɗin shine duk Najeriya babu karamar hukuma a yau guda ɗaya banda ku da suka iya yin irin wannan taro wanda yau kuka yi a wannan Najeriya. Babu duk fadin Najeriya babu. Wannan muna taya ku muna ƙara gode muku. Wannan ya nuna halaccin mutanen karamar hukumar Bichi. Wannan ya nuna ƙaunarku ga wannan taliki ɗanaku shugabanku honorable Kabiru Abubakar halacci mazaɓu guda 11 a yau sun tsaya a gaban al'ummar Bichi. A yau sun tabbata da yadda ku honorable Kabir Abubakar in Allah ya da shi zai sake maimaitawa karo na uku a wannan karamar hukuma mai albarka. Wana so ku gode muku mutanen mazaɓu 11 dukkan mutane masu daraja a yau suna wannan guri. Muna gode muku. Wannan bai bani mamaki ba. Wannan dan taliki tun 2019 yayin da muke neman yakin zaɓe na shigo Bichi na zagaye lungu da saƙo na ga irin ayyuka na alkhairi da wannan dan taliki ya muku tun 2019. A wannan lokaci da na tsaya a gaban ku a nan nake addu'a ga Allah subhanahu wataala, Allah ka hada ni da wannan dan taliki ko a wannan lokaci ko a gaba. Yau cikin ikon Allah ya amsa. Yau gani ga abba na Bichi muna tare muna abin nan. Kuma yana so in gaya muku irin yanda muke kishin al'ummar jihar Kano. Kamar yadda kuka ji ana faɗa mun yi ayyuka na alkhairi, haka wannan nan taliki yake kishin al'ummar ƙaramar hukumar Bichi. Ba ma ya tsaya a ƙaramar hukumar Bichi ba, ya tsaya a faɗin jihar Kano, ya shiga aikin wasu saboda kishi, ya yi ayyuka waɗanda suke na fitar hankali a wannan ƙaramar hukuma. Ina so ku juya ku gani wutar lantarki, ku duba tituna, ku duba makarantu, ku duba kasuwanni, ku duba harkar ruwan sha, ku duba harkar empowerment, ku duba yadda ya tallafi, ku duba yadda ya sama ma matasa ayyukan yi.